Assalamu alaikum. Ina wani ku ya kuke? Ya aiki? Ni ce taku, Fauziya Gindi. Ni kam wani tambaya nake so na yi yanzu. Wai su maza da suke bala'in bin mamaki. Dan Allah wai ka ji namiji zai je neman matan aure. Dan Allah yan mata sun kara a gari ne? Ga mu? In kuna so me bara mai muku ba. Duk abin da kuke so, kuma za mu muku. Dan Allah, ina muku gargadi. Duk namijin da yake neman matan aure, dan Allah ya daina. Ga mu yan mata muna nan. Duk abin da kuke so mu muku za mu muku. Ba gindi ba ne? Gindi iya gindi za ku ci. Kaya iya kaya za ku ja. To me damuwanku da? Oh? Haba, mutum ko in ya kira ni Fauziya ne ya ce yana so ya huta? Ai zan zo in same shi a inda yake ko kuma ya zai same ni a inda nake. Ya ja kaya iya kaya. A nan jiran ku. Ga kayan ne. Ku huta lafiya. Ina gaishe da jarumata. Ki huta, Allah ya sa ki fi haka. Allah ya ƙara miki dankon soyayyar jama'a a duniya. Kin samu duniya. Jarumata, jarumata, ina son ki. Ina son ki. Ke min a rayuwa. Kin gama min komai a rayuwa. Sanadiyan ki. Gani nan? A zauren ki. Ki huta lafiya. Ka gaishe ki, jarumata. Gindin kan zamu bai da shi fa. Ka kira mu.